Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya uwana na faɗin duniya baki ɗaya, ana kowa da kowa fatan alkhairi. Sirrin jalabi mai saurin kawo kuɗi. Ana so kai saurin samu, wato da rana ya fita insha Allah ta'ala kafin yamma ka ganka ka samu kuɗi, ko ta wani hanya ne kuɗi zai shigo maka. Allah zai kama kuɗi kuma hanya ta alkhairi wadda yake ba mummunan hanya ba, kuma tabbas bukatan ka zai biya. Insha Allah ta'ala in dai rana ya fita to kahin ya faɗi fa ranan ba za ka yi wani yunwa ba, za ka samu kuɗi, za ka ci, za ka sha, kuma za ka samu abin da za ka rufa kanka asiri. Jalabi ne mai sauri, yawwa wannan shine jalabi wanda ake kira shaf mai sauri, yawwa. Wato kuma jalabi yana da sauƙi. Abin da ake nema gyaɗa mai ɓawu wanda ba a ɓare shi cikin ɓawunsa ba. Ka samu wannan gyaɗa wanda ba a ɓare cikin ɓawunsa ba, sai ka samu, akwai ciyawan da ake kira tsamiyan ƙasa. Akwai wani ciyawa na nan tsamiyan ƙasa ake kiran shi. In ka ɗibo wannan tsamiyan ƙasan nan, sai ka samu wannan gyaɗan wanda yana cikin ɓawunsa ba a ɓare shi ba, da ɓawun nan nasa, da wannan gyaɗan yana cikin ɓawun nan nasa, da wannan tsamiyan ƙasan sai ka haɗa shi, sai ka daka shi. In ka daka shi, ka daka shi, ka daka shi, ka mishi dakan hayaƙi, sai ka ɗan shanya shi. In ya ɗan sha iska ka ƙara daka shi, amma ba a tankaɗewa, dakan hayaƙi za ka masa. In ya daku mai kyau, akwai wani turare na ana sai da shi zuhurum, za ka gan shi yana da hoton ƙadangare a jiki. Ka samu wannan turaren kawai sai ka juye ciki, ka cakuɗa shi. Da safe kawai bayan an yi sallah asuba ka ɗauki kaɗan ka tara jikinka. Wallahi ko kana ɗaki kwance sai ranar ka samu kuɗi. Wannan shine sirri mai sauri sosai, jalabi ne mai ƙarfin gaske. In dai ka hayaƙa jikinka ranan nan, to ranar za ka samu kuɗi ba makawa. Allah zai buɗe maka hanyar da za ka samu kuɗi, kuma ta halas ɗinka insha Allah, halan malal ɗinka. Duk abin da ka san ka saba kana yi shi kana samun kuɗi, to ranar za a neme ka a saka shi. Ko ba ka da aiki ranar, Allah zai buɗe maka wata ƙofa da ka samu kuɗi ranar. Wallahi ko kyauta ne sai an zo an baka kuɗi ranar. Wannan sirri ne mai saurin gaske. Gashi da sauƙi kuma zai samu dace.